wanda baya da aure baya da bambanci da warin takalmi. Samari kuna ji, warin takalmi yana da amfani? Ba ka kammala sai kana da aure. Su aure sutura ne ga ɗa namiji, sutura ne ga ya mace. To wata hikimar ubangiji da ya ce sutura sai kai mamaki. Yanzu ku kalli nan kowa da irin suturarsa. Kala tana iya kusa ko? Kamar ni da wannan yayin nawa. Kalan mu ta yi kusa amma iri ɗaya ne. To wannan ƙanin nawa fa. Kowa da irin nasa. Ba haka wani tasa ta fita wani tsada, wani ta fita wani tsawo, wani ta fita wani faɗi, wani ta fita wani kauri. Kun gane ko? Ma'ana dai kowa zai nemo daidai da shi. Yadda za ka je da yadi ka samu yadi a kasuwa irin wanda ya dace da kai, ka kai matela ya auna daidai da kai, to haka mace ta ma ka nemo daidai da kai. Kunna libasun lakum antum libasun lahum. Sai ka ji samari na tafi aure ya yi tsada, kana so ka je inda aka fi karfin ka ne. Amma duk wanda yake son aure a Najeriya wallahi yana iyawa, saboda aure da ɗaya ba ƙaramin magana ba ne, babban magana ce. Inni uridu an unki haka ihdabna tayya hataini ala an tajurani wani hijaj. Annabi Musa annabin Allah ne, amma da za a bashi aure